Kamfanin rarraba man fetur na kasar jamhuriyar Nijar Sonidep ya fitar da wata sanarwa ga al'ummar da ke amfani da man fetur kin na jihar da Magaram da kuma jihar Maradi dangance da matsalolin da suka fuskanta na hauhawar farashi har ma da karamcin sha 'yan kwanakin nan, inda kamfanin na Sonidep ke tabbatar da cewa an kawo isasshen mai yadda ya kamata kuma za a ci gaba da karo shi domin ya wadaci al'ummar. Kamfanin na Sonidep ya kara da cewa al'umma ta jihar da Magaram za su dinga samun wannan man fetur kai tsaye daga babbar ma'aikatar matatar man fetur cewa da Soras, gani yadda aka samu hauhawar farashin man fetur ɗin daga makwabciyar ƙasa a dalilin halin da kasuwanni na duniya suka shiga game da hauhawar farashin man fetur. Akan haka ne ma dai kamfanin na Sonidep ke sanar da al'umma cewa a kiyaye fasa kwabirin man fetur ta hanyar fitar da shi zuwa kasashen ƙetare. Kamfanin dai na Sonidep har ila yau ya ƙara da yin sanarwa kan cewa za a ɗauki matakan da suka dace domin wadatar da al'ummar ƙasa baki ɗaya a wani mataki na ƙarfafa guraren ajiye man fetur da rarraba shi a ko'ina, da bi sau da kafa da sa ido a guraren sayar da man fetur a cikin ƙasa, duk ganin an hana fasa kwabirin shi daga ƙasar ta Nijar zuwa waɗansu ƙasashe. Kamfanin na Sonidep na kira ga dukkanin masu amfani da man fetur da su nuna kishin ƙasa kuma su riƙi farashin yadda yake a dukkan faɗin ƙasa, sannan a wadatar da al'umma da shi a kowane lokaci. A ƙarshe kamfanin na Sonidep na miƙa safifiyar godiya dangane da yi wa wannan sanarwa kyakkyawar fahimta.